To yanzu haka dai maganar da ake ciki ana tattaunawa da lauyoyi domin shigar da gwamnatin tarayya wato kotu game da tsare babban malami Sheikh Sani Khalifa. Daga ɓangarori daban-daban al'umma ne ke ci gaba da tofa albarkacin bakinsu game da wannan ƙadiyya. Kamar yadda muka sani dai a Sheikh Sani Khalifa har yanzu maganar da ake ciki yana tsare kuma babu wani cikakken bayani da hujja ko dalili na menene hujjar dalilin tsare shi. An ce bai halatta ba ko da a dimokuraɗiyyance a tsare mutum babu wato ainihin dare babu rana kuma sannan ba tare da cikakken dalili ko hujja na menene ainihin abin da ya aikata ba. A yanzu dai labarin da ya karaɗe shafukan sada zumunta shine wannan babban malami a Sheikh Sani Khalifa yana tsare kuma a tattaunawar da aka yi da jami'o'in gwamnati babban jami'in tsaro shi da kansa ya bayyana cewa ba shi da wani abin da zai iya yi akan wannan al'amari sai ce amma taimakon da zai iya yi ɗaya ne shine zai sa a gurfanar da shi a gaban kotu sai a ba da damar a ba da belinsa domin ya ci gaba da al'amuransa sai a ci gaba da shari'a domin kotu ta yi bincike ta gane yana da laifi ko ba shi da laifi. Wannan zancen ya fito daga bakin Sheikh Malam Munir Adam Koza ne ɗaya daga cikin ɗaliban Farfesa Ibrahim Ahmad Makari kuma ya yi jawabi mai tsawo a cikin wannan jawabin tattaunawar da ya yi. Daga farko ya yi magana gaba kusan ƙwaya uku daga cikin abin da na riƙo a cikin bidiyonsa. Gaba ta farko ya yi magana akan waɗanda suka yi sharri da ƙage ɓangarori guda biyu daga cikinsu wato Fu'adu Abubakar mai Kebla FM da kuma wato wanda ake ce ma na wato Sheikh Lawal Trayon na wato jihar Kano. Sannan abu na gaba ya yi magana akan ɓangaren gwamnati shine gaba ta uku wato wanda shine riƙe shi ba tare da wani cikakken bayani ba. Kun san akwai daɗi mutum ya san meye abin da ɗan uwansa ya sa aka riƙe shi. Menene hujja menene dalili. Idan an samu hujjar an samu dalilin to zai samu sauƙin bin hanyar da zai bi domin ganin ya kuɓutar da wannan ɗan uwan nasa. To wannan Sheikh Sani Khalifa an tsare shi ne babu wani hujja ko dalili ƙarar take tabbataccen ga dalilin da ya sa aka kama shi. Iyakar labarin da ake badawa shine an kama shi, an riƙe shi, an tura mashi kuɗi naira miliyan 2 da sunan a yi addu'a. Iyakar abin da ya karaɗe shafukan sada zumunta kenan. Masu ƙage kuma suka ƙara suka ce a'a ba addu'a ba ne. An tura masa kuɗi ne ya tara bokaye. Suka ce a'a ba miliyan 2 ba ne, biliyan 1 ne. Duka dai waɗannan su ne surutai da zantuttuka da suka karaɗe shafukan sada zumunta. Wato su masu faɗin wancan maganan biliyan 1 sun waiga ne suka kalli idan miliyan 2 ne to meye zai yi da miliyan 2 kuma ya za a ce miliyan 2 kawai akan abin da ya shafi babban aiki na al'amarin juyin mulki wanda kuma juyin mulkin nan ya za a ce an fitar da naira miliyan 2 don a tara bokaye. To da suka kalli miliyan 2 ba fa wani abu bane ƙagen ƙaryar za ta bayyana. Tunda mun san ƙarya ne da sharri kawai yasa aka kama wannan malamin to ƙaryar za ta iya bayyana ƙarara bayyanar da duk mai hankali zai iya kallonta da idon basiran kawai sharri yasa aka yi ƙoƙari a manna ma wannan malamin. Shi yasa sai suka ce to bari su yi ƙarin kuɗin saboda in aka yi ƙarin kuɗin shine zai ɗauki hankalin mutane kuma ya tabbata mutane su gamsu cewa an ba shi da gaske don juyin mulki ne. Tunda bayan da za a cire naira miliyan 2 a ba malami wai don ya yi addu'a akan juyin mulki. A'a an san ta yi kaɗan. Sai dai in sharri kawai ake so a ƙulla mutum ko kuma ana so a kama mutum saboda wata biyan buƙata ko wani abu makamantan haka. Wannan shine kawai dalili. Gaba ta farko kamar yadda daga cikin jawabin Munir Adam Koza su ya ɗauko wato statement wato me ake ce mishi da suna record na abin da ya shafi account ɗin shehi. Ya kuma yi binciken nan ne domin ya fito da shin meye gaskiyar labarin da ake yaɗawa cewa wai an tura mishi biliyan 1. Kuma ya yi hikima ƙwarai da gaske saboda karanto record ɗin wato me ake ce mishi da suna account ɗin shi zai ba da tabbacin menene wato ya faru. Malam Munir Adam Koza daga cikin abin da ya lissafa shine a ƙasa da wata ɗaya gaba ɗaya kuɗin da ke cikin account ɗin malam tsakanin wannan lokacin da aka turo mai kuɗin zuwa yanzu gaba ɗaya kuɗin bai kai naira miliyan 5 ba. Kwata-kwata account ɗin malam bai wuce bai kai naira ba naira miliyan 5 ba kai bai kai naira miliyan 4 ba ma gaba ɗaya bai wuce 3 ba daga cikin lissafin da yi. Wani ya tura mishi naira 2000 wani ya tura mishi 500 ɗansa kenan ɗansa ne ma ya tura mai 500 daga baya ɗan nasa again ya ƙara tura masa da naira 50,000 again sai kuma kuɗin da ake magana an turo masa ɗin shine naira miliyan 2. To daga ciki su ne dai kaɗai daga cikin kuɗaɗe sai kuma wasu kuɗaɗe wanda su ma ƙanana ne wanda shi ma an tura a cikin wannan account na malam. Duka malam bai waiwayi account ɗinsu ba har tun daga lokacin da aka tura mishi wancan miliyan 2 har wa'incan ɗin bai waiwaye su ba baki ɗaya. Yana hidimarsa
ku kalli fa ya ce kuma gaba ɗaya abin da ke cikin account ɗin malam ɗin gaba ɗaya har yanzu bai kai naira miliyan 5 ba kaf, amma ake cewa an tura mishi biliyan 1 saboda sharri. Kamar yadda na gaya muku, sun kalli idan aka ce an tura kuɗin naira miliyan 2 saboda juyin mulki, to gaskiya ƙaryar za ta bayyana ƙwararre a gane cewa wannan kawai an yi ne don shirya comedy. Shi yasa sai a ƙara number kuɗin, shine sai a ce biliyan 1. Daga cikin matakai da kuma shi Sheikh Munir ya bayyana kai a cikin wato bidiyon nasa cewa za a ɗauki mataki. Wani irin mataki ne za su ɗauka? Ya ce suna tattaunawa da ‘ya'yan Sheikh Sani Khalifa da kuma lauyoyinsu akan ɗaukar mataki akan wannan al'amari. Ɗaukar matakin nan zai koma ɓangarori guda biyu. Ɓangaren masu sharri da ƙarin cewa an tura masa naira biliyan 1 da kuma ɓangaren waɗanda wato gwamnati su da ke riƙe da shi babu wani hujja babu wani dalili. Shine dalilin wato ƙarar da za a kai. Ya ce yanzu maganar da ake ciki suna tattaunawa da lauyoyi, suna tattaunawa da 'yan uwan shehi da almajirai domin shigar da ƙara zuwa kotu akan a tuhumi menene dalilin tsare shehi. Babu cikakken bayani, babu cikakken hujja, kusan tsawon wata ɗaya yana tsare ba tare da wani hujja ko dalilin laifin abin da ya yi ba. Wanda dokar ƙasa ba ta yadda ko laifi ne kai ya tabbata laifi ne a bakka ba tare da an shigar da kai ƙara kotu ta yi binciken da za ta yi bincike ta yanke maka hukunci kan abin da ka aikata ba. Sannan abu na gaba, idan ba mu manta ba, wayanda suka yi sharri akwai mai Kebla FM wanda ake ce ma Fu'adu Abubakar. Fu'adu Abubakar ya fito ya yi maganganu masu kama da zarge-zarge da tabbacin cewa naira biliyan 1 aka tura ma wannan malami. Sannan ya ce za su ɗauki mataki akan Fu'adu Abubakar. Fu'adu Abubakar shine mamallakin mai Kebla FM kuma shi ke gudanar da al'amura a Kebla FM. Za su shigar da ƙara wato za su ɗauki mataki ya ce yanda ya dace. Shi kuma ɓangaren wancan malamin wanda na gaya muku dama masharranci ne, ya saba shiri. Shi kullum zai wahala wannan ya rayu cikin gaskiya, sai dai ya ƙara da ƙarya. Ba zai iya rayuwa ba gaskiya ba tare da gaskiya kawai ba. Ba zai iya ba. Ba zai taɓa yin rayuwa da gaskiya kawai ba. Saboda yaƙinin cewa baya iya wato yin kafa aƙida da hujjoji da dalilai cikin duk abin da yake yi, sai ya haɗa da ƙarya da yarfe. Wannan shine ɗabi'arsa. To wancan maganar da ya faɗi na cewa an ba shehi biliyan 1, kamar yadda na faɗi ƙarya biyu ne manya-manya a ciki wanda kowanne dole ya bada bayani. Kuma Malam Munir alhamdulillah daga cikin bayanin Malam Munir Adam Koza ya ce abin da za su fara yi shine za su shigar da ƙarar na farko a tabbatar da ina shehi aka tura mishi biliyan 1. A tabbatar da takarda a rubuce da kuma tabbacin wato kuɗin a cikin account ɗin shehi. Na farko kenan. Na biyu, ya ce dole ne ya bayyana voice na murya ko na wani abu da aka tabbatar da shehi ya je ya tara bokaye a yi tsafi don a yi juyin mulki. Wannan shine abubuwan da Sheikh Malam Munir Adam Koza ya ce za su shigar da ƙara a kansa, kuma babu shakka ba za su bari ba, ba za su ƙyale ba, za su tsaya tsayin daka. Wannan shine dalilin da ya sa ya ce insha Allahu ma sun fara magana da lauyoyi kuma suna tattaunawa yanzu haka, kuma suna tattaunawa da iyalan shehi. Za su ɗauki mataki gwargwadon abin da za su iya, ba za su iya bari ba. Hatta wanda yake ƙasar Amurka ya tafi cirani ya je ƙasar Amurka, maimakon ya ƙulla alheri sai kuma ƙulla sharri, shi ma za su ɗauki mataki na doka yadda ya dace da shi kamar yadda ya ce. Kuma mun sani akwai wato hukumomi, wato akwai Tijjanawa a ƙasar Amurka, na san za su ɗauki mataki, za su yi abin da ya dace, za su yi duk abin da ya kamata domin ganin sun wato ɗauki mataki akan abin da ya yi na ƙarya da sharri da ƙage akan wato wannan babban shehi, babban malami. Wannan shine abubuwan da wato Malam Munir Adam Koza ya yi wato ainihin jawabi, wanda na ɗan tsakuro kaɗan daga cikin wasu abubuwa da ya faɗi a cikin bidiyon nasa da ya sake akan al'amarin kama Sheikh Sani Khalifa. Kuma babu shakka Sheikh Sani Khalifa babban malami ne da wanda in dai kamar yadda na sani, ko ka san shi a zahiri, ni ɗan Zaria ne na san shi, ko kuma a'a kana bibiyan karatunsa, za ka ga mutum ne wadda baya shiga sabgar duk abin da bai dame shi ba. Kuma riƙaƙƙen malami ne namba 1 a ɓangaren fiqh, ba abin da yake karantarwa sama da ilimin addini. Kuma duk ƙinka da Allah, duk yadda kake ƙin Allah,
ko kai ne shaidan wajen ƙin Allah da gaba da Allah, idan kana sauraron karatun Sheikh Sani Khalifa ka san baya zagin kowa, kuma ka san masanin fiqihu ne, karantar da fiqihu yake cikin karatunsa, babu kama hannun yaro, saboda shi ɓangaren da ya karanta yake da ilimi da ido da shi sosai kenan. Da haka babu shakka masu wannan yaɗa farfagandan masharranta ne kawai, dan wai ko da a ce wai dan yana malami, ko da dan menene ya to shi yasa to wannan wa ake ce mai da suna Malam Ibrahim Kaduna, yace ba yana magana ne akan ɗariƙa ko menene ba, a matsayinsa na malamin addinin musulunci kawai yake kallon sa, ko shi ya san wane ne shi a fagen ilimin fiqihu. Kowane malami ma ya san wata karfa ba jahili kake ba, to ka san Sheikh Sani Khalifa malami ne na addinin musulunci wanda ba abin da ya mai da hankali sai bayani kan sharuɗa da abubuwan da ya shafi addini. Shi gaba ɗaya kawai abin da yake karantarwa shine addinin musulunci jumlatan. Ba ruwan shi ma da wani maganan wai kai ɗan ɗariƙa ne ko kai ɗan wane ne. Sabgarsa kawai yake yana karantar da ilimin addini jumlatan a haɗe. Wannan shine, Allah ubangiji ya sa mu dace, ya kawo mana ƙarshen wannan fitintunu, ya kuma fitar da wannan babban malami. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada manta dai idan aka fara zuwa wannan tasha ai kokari a danna mana subscribe, a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Da haka daga nan nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.